Barka da warhaka. Wani sabon airdrop ne kuma gashin da suka yi bayanin wai gobe za a rufe. So task ɗin yanzu in an baka kawai gashi nan link ɗin an ce ka shiga ka yi register. Sai mu danna mu shiga bari mu je mu gani da zai zama. So Gleam ne ni already na yi register da su. In ba ka yi register ba zai nuna ma cewa ka yi sign up. Sai ka yi sign up with email. To zai automatic zai ɗauka shi kenan. So Gleam gaskiya site ne mai kyau suna ba da airdrop masu kyau. So gashi yanzu na shigo ni bai nuna mun sign up ba da yake already na yi register. Na daɗe da yin register. Ga time ɗin da ya rage kuma 19 hours ne. So ga entries ina ba abun da na yi. Ga total entries mutane abubuwan da suka yi aiki. So mutum zai zo ƙasa sai zai fara. To na farko yauwa ga wannan ina gani ya nuna mun log out da yake na riga na yi register. So gashi nan entering as Manawara. So wanda bai yi ba zai nuna mar cewa yayi register sai with Google haka with Go sorry ba Google ba. Haka zai kawai zai ɗauka automatic. Okay yanzu zan fara na farko. Aka ce me retweet. To kawai retweet zamu yi. Ya kaɗai retweet ɗin yanzu bari mu je mu yi sai mu dawo. Gashi nan anan mutum zai zo nan wajen sai ya taɓa shi. Okay. Wani lokaci da kanshi ma zai kawo mun cewa in yi wa gashi nan gashi ya ce repost sai mutum ya taɓa shi. Shi kenan na gama aikina sai na koma. Sai in danna continue nan. Nan sai in taɓa. A can zai sa good. Okay prove that you are human ba matsala. Wannan bai ma taɓa mun hakan nan ba sai yau. So mutum zai proving cewa shi ba robot bane sai ya ci gaba. Ya sake mai da ni kawai tunda already na riga na zan danna continue ɗin nan. Yauwa ya ce done. Sai kuma wannan har yanzu retweet dai. Na biyun ma retweet ne. Za mu je mu ƙara yi. Haka za a yi ta yi. So wani abu irin su wani video wawa ina nufin su airdrop abubuwan mining waye nan an tura wani lokaci kawai karambani ne za ka shiga kawai ka je ka gani. In ka kasa sai ka yi tambaya. Ba sai ka jira ma amma video ko wani abu ba. Yanzu gashi nan ina wannan duk da sun turo instruction ɗinsu ban duba ba. Na yi abu na dan na daɗe ma da yi. Na tabbata ma ba mamaki na riga shi fara yi. So yanzu abun da ake buƙata enter your wannan ETH ko kuma Polygon address. So yanzu zan yi minimizing zan je MetaMask. Sorry MetaMask. MetaMask yana da kyau wanda ba shi da shi ya buɗe. So in ba san yanda ake buɗewa kuma an magana sai na yi video akan yanda ake buɗewa. Dan yana da kyau sosai wallet ne mai kyau. Sorry maybe network ɗin ba ƙarfi. Kuma muryar nawa yayi ƙasa saboda dare ne yanzu. Amma dai ba matsala in sha Allah tunda ana ji. Okay already ina kan Polygon. Daidai kenan. So saman nan za a duba yana kan Polygon already. In baya kai za a taɓa sai a canja network ɗin. So yanzu kawai nan zan taɓa. In na taɓa nan shi kenan zai yi copy. Copy successfully sai in yi minimizing koma can.
sai in taɓa nan. Sai ni pasting ɗin wannan ɗin ya ɗauka. Sai a je a yi following ɗinsu na gaba. Follow. In je in yi follow sai in dawo. So ba abu bane mai wahala. Kawai turanci ne. An gaya maka yi abu kaza kawai sai ka yi. Shikenan fa follow. Sai mutum ya koma. Sai ka danna continue. Ka gama sai ka ƙara na biyu mai shi ma retweet wannan. Yawanci airdrop nan da suke zuwa a nan Gleam wannan site ɗin haka suke wannan repost da za ka yi. Sai gaskiya ya ɗan yi aiki to amma dai gaskiya ba laifi. Saboda ko wannan ACN ɗin can da na yi akun protocol wanda na yi mana video a kai gaskiya shi ma a kan shi aka yi wannan. So yanzu sai na gaba shine mai share with your friend. Okay yanzu referral wannan za su ba mutum. Ga shi nan referral waye ɗin sai mutum ya yi copy. Yanzu zan tura mana zan yi muku sharing ɗin referral link ɗin sai kowa ya taɓa kawai sai ya je ya register in sha Allah. So wannan kenan sai next ɗin shine mai complete every action for okay 10 November. Ga na ƙarshen nan shi ma an ce retweet on Twitter bari shi ma in yi shi. Tunda sauran referring ne kawai za a yi. So zan bar mana link ɗin a description da wurin comment duka saboda a samu. So yanzu ga shi nan kawai post na saman nan zan taɓa shi. Shikenan. Na gama yanzu saura referring ne. Yanzu ga shi na tura muku link sai kuma ku yi. So kar a raina jama'a, kar a raina airdrop saboda ba san wanne ne wanda zai zo da alheri da yawa ba. Kar a raina in sha Allah. Kar a manta da danna mun like saboda bidiyon ya samu karɓuwa. Na gode.